mutafuda iba dagire ana aska duniya shi san ku da shi na doga ga ku kara tsaya man inda junayi ana aska duniya san ku da shi na doga ga ku kara tsaya man inda junayi mutafuda iba dagire ana aska duniya san ku da shi na doga ga ku kara tsaya man inda junayi ni fa da kuna doga ga kuna fake a zama da tafiya banda wannan ku kun sani ko a kiyama ko a duniya eh aka tsarin ya zo mani kuma ba wani bayana mani in shauki buri ma la ilaha illallah kan shanin yaki ya lafiya gada gire ni san ku da shi na dogara eh aikin yayi wala kun gajiyar da maza Muhammadu wasu kun sa su gangare wasu kuma kun dora su kan tudu na rasa inda ni nake in shau ku so ni inda ke in san ku ya bani rangwame ku yi ta kula na inda junaki ku tafi dai ba da gire ana aska duniya san ku da shi na doga ga ku kara tsaya man inda junaki eh shau jibudi ma ku ne gaba ɗaya fili maganin gudu tafiya ta maza ki shau jibudi ma hawan ka fai tudu kai ke juya duniya kai ke bada tarbiya in shauki guri ma kenan kwarai shanin ka da ta zakar yake ku tafi dai ba da gire ana aska duniya san ku da shi na doga ga ku kara tsaya man inda junaki e shauki bibi ma sarki amanan sarki shau fatu in shauki bibi ma kai ne hakikan aske maganin duhu ka wuce yadda zan fadi azuma maganin madi e zaki ko cikin gari ko adawa saka firgita kake ana aska duniya shau da kai na dogara eh san ka nake da gaskiya ban maka kishi ko kwa bangare in kai ke raye rayuwa yadda ka so ka za a hankube kai daya ne ubandika in kai ke canza launuka in sarki sai da tambari shau gibi magari ka na fake shau gabe ka na fake eh sama shanun ubangiji wani aikin sai ku Muhammadu hadari sa shiga daka uban masana mai sasani gudu ya shiru ko a magana ni ko kishi yankwana san kai sa bada gibe shagali na a cikin kadu yake ku tafi dai bada gibe ana aska duniya ai ta kula ni eh gangi sa maza bari tafiyar yau ba wai jiki bace tafiya ce ta halaka mutuwa ce ba rayuwa bace e fili maganin matsi ka kaudar da ya mutsi ya ajalin mazanji ya tsayan na tsaya kai ga kuwa kaki tafi dai ba da gire ana aska duniya shi san ku da shi na eh ruwa mai maganin gishi shau gibiri ma shiru da magana eh tafiya ta wuce zama shau gibiri ma da kai na jingina ya dabi ta da ankula na ga kishi andala eh shau gibiri ma la ilaha illallah wai ya din yake lafiya ba da gibe tafiya ta yi tafiya masu gudu sun fara gajiya gajiya ta gaji da su shau gibiri ma cicire kaya ba da gibe jiran jira ɗaya mai maganin tara haka dama abin yake a ba galaƙi kasa na watsarki mu tafi dai ba da gibe ana aska duniya san ku da shi na doga ga ku kara tsaya man inda junaki eh aiki sai ubangiji shau gibiri ma yawan kayayyawa e kura maganin ka be shau gibiri maganin idanuwa agubi maganin fada shau ka bani ka dada e afuwa dai Muhammad da san ka na kuma inda junaki ku tafi dai ba da gire ana aska duniya san ku da shi na doga ga ku kara tsaya man inda junaki e shau gibibi maso nake ka kula da ni cikin kayan bata e san ku nake da gaskiya ba wani mai sawa na karkata e ka tsayan tunda na gaza e ka dagai na ya girgiza e inda ka kai ne zan tsaya ko da mutuwa ta guntaki mu tafi dai ba da gire
da kaja na zubab zubab ba jibbi ma bane ba wani ne ishi a cikin sa ba shi ruba magana aikin na gaske ne shauki bibi ma ne gabas daya mai sa dubu gas shanin shau fatu cikin gausi wani bangare kake ita fitai ba da gine ana askar duniya sauku da shi na duga ga fugala zaman inda gonaki da fai dai ba da gibe da fai dai ba da gibe jalabi dai ba da gibe jalabi jalabi dai ba da gibe in shauka tausaya mani a kara ta ga zamani ban da bin da zan yi in bayan san kwako ina naki da fai dai ba da gibe ana askar duniya sauku da shi na duga ga fugala zaman inda gonaki ya jibbi ma ka sani yaran nan dai ku yake nifi ba dan ku ba na sani da tuni na bata zulma arfi ni kayan ku ne duka ba na da kishi anaka ko me za a ce mana kan shanun ku shiru kawai miki tafi dai ga gidi ana askar duniya sauku da shi na duga ga fugala zaman inda gonaki daga neman ka sai amantu ka ashe kai kafi bibiya ka wuce wanda ke gudu a cikin shehu da su ka bibiya sai san ku da shi na dogara ya gunku ne nake bara daga an so ka dagiri an so duka tafiya da fifiki tafi dai ba dagiri ana askar duniya sauku da shi na duga ga fugala zaman inda gonaki shau jibri ma taimakan dan fatu domin halin Kano dan kadabin su Ahmad barada in ce zuciyan Kano dan musumana bimiya dan shewa tiku duniya dan sai da fatiya tu sarautan faira nan gurin take tafi dai ba da gire ana askar duniya sauku da shi na duga ga fugala zaman inda gonaki nan Kano fiyan in tsaya in Kano fa zan karazo maka ka san banda mafaka inda ka so nan zan tsaya maka maulai sisa in kiya ko kuma yaran mai mimiya in shauki buri ma ni da duka bukai na gunka muka faki mu tafi da ba da gibe ana askar duniya sauku da shi na duga ga fugala zaman inda gonaki ya lafiya ba da gibe ya lafiya ba da gibe ya lafiya ba da gibe mai kura wanda ya kube mai daga wanda zai bare kawo kai gangare ka daidaita bangare shauka kai makubar kube dukulli kawar ware ka gajiya da gajiya ka tafiya da tafiya kai fatali da duniya kai taraban ilahiya kai tawashau jiniya ai jiya kuma kai shekaran jiya ka daddaka yan mazan jiya dan ka tsayawa kuma zai tsaya ya mai fatu duniya in sama mai fatu duniya in sama a lafiya ba da gibe ana askar duniya in san ku da shi na dogara ku kara tsaya man inda dunai shau san ku da shi na dogara ku kara tsaya man inda dunai in san ku da shi na dogara ku kara tsaya man inda dunai in san ku da shi na dogara ku kara tsaya man inda dunai shau ku tausaya mani in shau ku taimaka mani in shau ku talafa mani in shau ku taga zamani in ku kara taimaka mani in shau jibri ma la ilaha illallah ni godiya nake tafi dai ba da gire ana askar duniya sauku da shi na duga ga fugala zaman inda